lastan na Gombe gani cikin tatin. Assalamu alaikum jama'a ushishi da kewaye. Sunana Ridwan Alamin. Na zo muku da muhimmiyar sako daga zababbun 'yan takarkarunmu. Sakon gaisuwa, barkanmu da shan ruwa, da girmamawa da kuma yabawa. Dangane da yadda kuka yi zaɓe cikin lumana. Babu hayaniya. Babu zage-zage. Babu hantara. Babu kone-kone. Babu wane-kone. Kun yi zaɓe cikin lumana ba tare da kun ci zarafin kowa ba. Sun jinjina muku matuƙa. Sun jinjina muku matuƙa. Kama daga kan zaɓaɓɓen shugaban ƙasarmu, Bola Ahmed Tinubu. Da zaɓaɓɓen gwamnanmu Umar Muhammad Babu. Tare da dubutinsa Yakubu Garba. Da kuma zaɓaɓɓen sanata Abubakar Sani Bello Lolo. Tare da ɗan majalisar tarayya Honorable Abdullahi Idris Garba Mansula. Da kuma ɗan majalisar jiha Honorable Aliyu Sheshi. Tare da Chairman Ushishi Local Government Honorable Muhammad Koti Yalwa. Tare da shi akwai Party Chairman Shehu Mohammed Chiroma. Dukkaninsu suna muku barka da sallah. Barka da sallah. Muna kira ga al'umma. Muna kira ga al'umma. Muna kira ga al'umma. Zagin shugabanni baya haifar da komai face rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Zagin shugabanni shi ke kawo tsanani da rashin adalci a ƙasa. Zagin shugabanni yana haddasa talauci, yunwa, kishin ruwa a cikin al'umma. Zagin shugabanni ba shi ne mafitar matsalolinmu ba. Addu'a kaɗai ce mafita. Addu'a ce kaɗai mafita. Addu'a ce kaɗai mafita. Addu'a ce kaɗai mafita. Addu'a ce kaɗai mafita. Shugabanninmu addu'ar ku suke bukata kamar haka. Allah ya ba su ikon kwatanta adalci. Allah ya kare su sharrin masu munafunci. Allah ya kare su da sharrin shaidan da kuma shaidanu. Allah ya riko da hannayensu su yi wa ƙasar mu aikin alkhairi. Manufofinsu na alkhairi Allah ya ba su ikon. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Wannan sako ne daga Comrade Idris Abdulkarim Lafiya, hasken Wushishi. Daga ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Tatin Wushishi Local Government. Tatin alkhairi. Tatin alkhairi. Tatin alkhairi ne.